Indo Indo Hajia Indo Hajia Indo Hajia Indo Indo Nene ne O come on like Me aka Ke Ke Libya Yeah Libya Wala banda ba so yi kai Wala duk duniya wata magana wanda nake so ba yi kai I love you. Okay. I love you. Eh? Ki shiga hankalinki ni ba mahaukaci bane. Ni ma haka, so ne kawai. Zan so ne, so naka. Wa? Kai mana. Ni? Ayyo. Ba ki ga Indo ba? Wa kake leka? Indo. Da littafi Indo. Ki ba ki da hankali amma. Ni dai ina son ka wallahi. Saurayina. Wa saurayin ki? I love you. I like you. I love you. Da turanci na hada maka to dai me kike mina ne wallahi duk inda zaka tafi na biyu ka son ka nake to sai da ke nan ke zan da tunani Allah kalle min tunani to tuna ni zaka ta gani kana tunanin nan akwai matsala to ka hoje da wallahi kam kai mana na wanka miki da biyu Allah ke kamun ai duk cikin so ne kiwa Allah ki rabu da wallahi ba zan rabu da kai ba san ka nake ta me hadan da ke ni dun kaga fa saurayi da hanwan